Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da wuni, da fatan kuna lafiya. Yau zan nuna muku ta yadda za ku dauko Grand Theft Auto a kyauta ba tare da kun biya kuɗi ba. Yanzu misali, idan ka shiga Play Store, ka ce za ka dauko Grand Theft, bari in nuna muku, bari mu shiga Play Store. Haka, idan ka zo ka rubuta Grand Theft, haka, gashi, dan saboda game ɗinsu yana da kyau. Shi yasa sun sa mishi kuɗi. To ga wannan, kun gani wannan 2500 tukunna, gashi idan kun lura anan, idan kana son ka yi download din nashi. Idan ka taba haka, gashi yana sakin gashi nan. To a haka za su ce maka sa wani pin da yake bayan ATM ɗinka. Gashi kawai kana sawa za su kire kuɗin. To bari in nuna muku wani. To ga wannan, shi ma gashi nan 1,700. To gashi wannan shi ma 1,100. To gashi wannan shi ma sai da kuɗi. Dan saboda game nasu yana da kyau, shi yasa sai ka biya kuɗi. Ga wannan shi ma haka. Game nasu dai idan ka duba duka sai ka biya kuɗi tukunna za ka ɗauke su. To ta wannan hanyar zan nuna muku ta yadda za ku ɗauko su kyauta. Kafin in nuna muku don Allah, idan kai sabon zuwa ne a wannan channel, da ka taimaka ka taɓa min alamar subscribe da alamar ƙararrawa, da na yi sabon video za a dinga sanar da kai. Idan ka kalla bidiyon nan, da ka taimaka ka taɓa mar alamar like. To da farko dai za ka shiga Google Chrome naka. Bayan ka shiga Google Chrome naka, sai ka zo nan ka rubuta AppToy. Gashi a haka, bayan ka rubuta AppToy, sai ka koma fuskan nan, shine wannan application din. Sai ka zo ka taba shi. Haka, bayan ka taba shi, gashi a nan sama yana loading. To gashi a nan downloading. Bayan ka taba shi haka, gashi nan kai tsaye zai fara yin downloading. Gashi dan saboda ni dama ina da shi, bari dan saboda ina da shi, shi yasa ya nuna mun fuskan nan. Amma idan kai baka da shi, kawai kai tsaye zaka yi downloading nashi, kana taba nan zaka yi downloading nashi. To sai ka fito, idan ka yi downloading nashi haka, sai ka fito ka shiga application din. Bayan ka shiga application din, sai ka zo nan gefen nan, sai ka rubuta Grand Theft. Kaga, to gashi wannan Grand Theft din nan da a can sun ce mana 2500, to gashi a nan kyauta. Gashi nan idan kun lura kyauta, ba su sa kuɗi ba. Gashi nan, gashi wannan shi ma kyauta ne. Ta wannan gurin nan duka games din su za ka ɗauko su kyauta kawai, ba tare da ka biya komai ba. To misali yanzu wannan muna son mu ɗauka, kawai mu zo mu taɓa nan, sai ka zo ka taɓa nan. To gashi kai tsaye ya fara yin downloading. To ta wannan hanyar ne za ka iya ka yi downloading Grand Theft kyauta. To a nan ne mun kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon ɗin nan ya burge ka, da ka taimaka ka taɓa mar alamar like. Za ka iya gaya mana ra'ayinka a comment ɗin bidiyon nan. Mun gode, mun gode.